Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan ita ce addu'ar da ake yi a lokacin da za a fita a gida, wanda al-Imam Abu Dawud as-Sijistani da kuma al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi duka sun fitar da wannan hadisi, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan addu'an kace da sunan Allah, na dogara ga Allah kuma babu wani karfi babu dabara sai na Allah. Kana neman Allah kenan ya taimake ka, ya sanya maka albarka, ya baka sa'a a kasuwancinka, a fita nema da kai. Ko kuma mutum ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhala alayya. Ma'ana, ya Allah ina neman tsarinka a wannan fita da zan yi, kada in batar da wani ko a batar da ni, aw azilla aw uzal, ko in samu zamiya in karkata ko kuma a karkatar da ni, aw azlima aw uzlam, ko kuma in yi zalunci, in zalunce dukiyan wani ko in ɗauki abin wani ko a zalunce ni, aw ajhala aw yujhala alayya, ko in yi wauta ko a yi min wani wauta, a zo a ɓata min mutunci na ko a shiga hakkina ko a ɓata min tufafina da sauransu. Wannan ashabu sunan gaba ɗaya sun fitar da shi tun daga Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Dan uwa sai mu kiyaye wa'annan addu'o'i, suna da matukar muhimmanci.